Malam ka fara gabatar da kanka wa masu sauraro. To, ni dai jama'a assalamu alaikum. Ni ofisa ne da ke sabin ranar Tiyata Corporation Lafiya Dole. Kai ka san tiyatar sosai? Eh, lallai na san tiyata sosai. Shekaran ka nawa a wannan tiyatar? Shekara na shida a wannan tiyatar. Lallai ka san tiyatar sosai. Ya aka yi har ka zauna shekara shida? Eh, to, ka san shi komai na Allah ne. Duk abin da Allah ya nufa zai faru da kai, zai faru. Allah ya nufa zan kai har wannan shekaru a nan. Kuma da ikon Allah duk shekara na shida nan ko kwarza ne ban taɓa yi ba. Kuma ba na zagaya lokacin. Kuma an yi yaƙi-yaƙi da kai? An yi yaƙi da ni da dama. Na zazzagaya amma da ikon Allah ko kwarza ne har yanzu ban samu. Kuma har yanzu ina nan. Ina nan ina kan wannan dina na taimakawa ƙasar nan ko kuma kawo ƙarshen wannan. Ni ba na jin wai haushin da don ban bar notice ba, a'a. Wannan na Allah ne. Kuma wannan ba zai saka wai in ce zan ci amanar gidan soja, saboda a'a ko sun manta da ni, a'a wannan ba su manta da ni ba. Suna nan suna sane da ni kuma Allah yana sane da ni. Saboda haka ni na fashe a wajen Allah. Ba kuma wani abun da zai faru da ni in Allah da duk jimawar da zan yi. Kuma kana aikinka tsakaninka da Allah zuciya ɗaya? Ina tsakani da Allah zuciya ɗaya. Ya yanayin aiki kamar maganin allowance da abinci da sauransu? Eh, maganin allowance gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka wa shi chief of army staff da alkhairi. Saboda mutum wannan mutumi gaskiya samun irinsa gaskiya akwai wahala. Saboda ba don komai ba mutum ne wanda yake da kishin sojojinsa a zuciyarsa. Maganan allowance da kafin ya zo ana biyan mu 30,000 ne. Amma bayan ya zo bai wuce shekara biyu ba an gyara mana allowance ɗin. Nawa ake bada yanzu? Yanzu ana bada naira 45,000. Kowane soja? Kowane soja. Sannan kuma akan bada 6,000 wannan cigarette allowance ne. To kafin nan shi wannan 6,000 akan biya shi ne a haɗe da kuɗin abinci. Wanda da kuɗin abincin 500 ne kawai, amma wannan mutumin ya ɗaga shi daga 500 ya mai da shi 1,200. 1,000 shi za a ware na sayan abinci ne. Naira 200 nan kuma za a haɗa a baka shi a hannu cigarette allowance. To kaga babu wani chief of army staff da ya taɓa zuwa ya yi irin wannan ƙoƙarin da wannan bawan Allah ya yi. Kuma bayan kafin nan ma bayan nan kuma duk ya sake introducing wani allowance wanda dukkan sojan Najeriya ana biyansa duk wata. Ana biyan daga private, ana ce masa staff grant, daga private zuwa sergeant ana biyansa 20,000, sannan daga sergeant zuwa master warrant officer ana biyansu naira 30,000, sannan daga second lieutenant zuwa captain ana biyansu 70,000. Haka abun yake hawa. Kuma duk wata ana biya. Duk sojojin Najeriya? Duk sojojin Najeriya. Kaga wannan abun sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya taimake shi akan niyyar da yake da shi na alkhairi akan sojojinsa. Ko kun yaba aikinsa? A mun yaba aikinsa, kuma muna kira ga shi shugaban ƙasa ya ci gaba da ya bar mana wannan bawan Allah ya ci gaba da gyara ami, don mutumin nan ya ɗauko gyara sosai a ami. Ya ɗauko gyara sosai, kuma muna masa addu'an Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi, Allah ya raba shi da sharrin mahassada, don yana tare da mahassada. Amma ba wani abu, mu kanmu kullu ko yaushe muka yi sallah muna saka shi a cikin addu'a, kuma insha Allah zai yi nasara a kansu, ba za su yi nasara a kansa ba. Amin. Amin. Ya ka gani yaƙi da ake da 'yan ta'adda cikin watanni biyu ko uku da suka wuce? Yaƙi da ake da 'yan ta'adda, ina ga ko kai kanka ka sani ana samun nasara a kansu. Kuma abinda ya ƙara mana ƙaimin faɗa da shi kansa chief of army staff ɗin ya sauko daga Abuja ya tattare ya dawo Maiduguri. Ana shiga jeji da shi. Kaga wannan ba ƙaramin wannan ba ne. So wannan ya ƙara wannan ɗin mora ɗin sojoji. Ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa wanda ga kowa su mafi muna tare da shi. Kaga dole ne za mu tsaya tsakani da Allah mu ga mun yi yaƙin nan. Kuma muna nan muna kai, kuma ba dare ba rana, kuma Allah ya taimake shi, mu ma kuma Allah ya taimake mu ga
an kawo ƙarshen wannan ta'addun. Don ya yi alƙawari ya ce, in Allah ya yarda kafin ƙarshen shekarar nan zai kawo ƙarshen Boko Haram. To muna wannan kuma muna bayansa. Insha Allah sai mun ga bayan Boko Haram kafin wannan shekarar. In Allah da Allah zai cika masa burinsa. Addu'ar mu dai shine shi shugaban ƙasa ya bar mana shi. Shine kawai addu'ar mu. Ya bar mana shi ya ci gaba da mana aiki. Da na alkhairi da ya dauko. Don mutum ne mai kishin ba karamin kishi ba, in za ka san mutum ne mai kishi ba ma gidan soja ba har yankinsa wanda za ya kawo university, Nigerian Army University ya kawo. Ya kake gani wannan asibiti da aka ce an zo a gida? Ta ga wannan asibiti da za a gina a Maiduguri, ina jin shi ne asibiti na kudu wanda Nigerian Army take da shi. Akwai guda ɗaya a Yaba Reference Hospital, akwai ɗaya a Enugu, sannan kuma sai na 44. So kaga in aka yi wannan ya zama guda uku kenan a Najeriya. Kaga ba karamin ci gaba bane wannan ya kawo. Ana ganin yana da wani amfani a gina wannan asibiti. Wannan sosai ma yana da amfani sosai wannan asibitin da za a gina. Saboda yanzu in aka samu serious wannan sai dai a refarin dinsu zuwa 44. Serious menene? An samu akwai case din da ya kano ba za su iya handling a nan ba. To dole za a tura shi reference hospital. Ko a tura ka Kaduna ko kuma a tura ka Lagos ko Enugu. So ka ga yanzu wannan asibitin Allah ya taimake mu aka gama shi. Ka ga duk wanda ba ma fata ake ba ma duk wanda ya samu wani wannan din da sai an kai shi Kaduna ka ga ba sai an yi ta wannan wahalan ba. Nan ga kofa ga kofa kawai za a kai mutu. Wannan ba karamin ci gaba bane. Ko bisa wai me ya sa ka shiga soja? Eh na shiga soja ne saboda in kare ƙasa ta. Shine kawai abin da ya saka ni soja. Daman a gidanku akwai wani wanda ya taɓa yin aikin soja ne? A gidanmu ba mu wanda ya taɓa yin aikin ɗamara ma. Ni ne wanda na fara yin aikin ɗamara a gidan. Kuma kana ganin hanyar da Allah ya zaɓa ma kenan? Hanyar haka ne. Aka ce wai kowa da inda Allah ya ajiye, kowa da hanyar da zai ci abincinsa. Me saƙonka wa matasa a jihar Borno? Saboda yaƙi da wannan ta'addancin. Saƙona ga matasan jihar Borno su ci gaba da ba mu mu security haɗin kai da ba mu bayanai na sirri wanda za mu kawo ƙarshen wannan abu. Tunda shi an ce harkan tsaro ba aiki ne na security kaɗai ba. Aiki ne wanda ya shafi kowa da kowa. Saboda haka muna kira a kansu don Allah su ci gaba da ba mu haɗin kai da bayanai na sirri. Da kuma duk wani taimako da ya kamata su mana in Allah da Allah ya ba mu sa'a mu kawo ƙarshen wannan kowa ya koma garinsa a ci gaba da zaman lafiya. Yanzu kai kana da mata? Ina da mata. Da yara fa? Ina da yara guda uku. Suna nan Maiduguri? Ah suna Bombay. Kai kuma kana Maiduguri? Ina Maiduguri. Shekara shida? Shekara shida. Jiba jiba dai kana dan samu ka je ka je ka ga su ko? Samu je lokacin da aka bani fa zan je in duba su ni sati na biyu in dawo kuma in ci gaba da aiki. Da kyau. Aikin sojan kenan. Eh Allah sa gama lafiya. Amin ya Allah. Allah sa gama. Amin ya Allah.